بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاة وسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. جيجا بعد كراتو إن شاء الله تعالى أديدي وندر لوكشي لسكان المغرب بعد إنشاء a cikin wannan littafi mai albarka sahih al imam ibn husayn muslim ibn al hajjaj rahimahullah wannan shine farkon darasi na 96 wanda zamu ci gaba da ƙarin bayani na ainihin karatun jiya daga hadisi na 279 zuwa inda muka tsaya a jiya daidai hadisi na 291 insha Allah. Akwai wanda yayi tambaya cikin karatun jiya na cewa al-masihu ad-dajjal ba musulmi bane amma kuma annabi ya gashi yayi kawa a hadisi na 274. So farko abin da ya kamata ka fahimta shine wannan hadisi annabi ya ganshi cikin mafarki ne, ya ganshi cikin mafarki, kuma kar ka manta cewa tawafin al-masihu ad-dajjal da al-masihu ibn maryam akwai bambanci. Al-masihu ibn maryam ya zo haka yana da rai, zai yi ya yi tawafi kafin ga ɗaga shi, wasu malamai zai yi kuma annabi ya ganshi ya yi tawafi a cikin mafarki, kuma tawafinsa ba wani abin inkari a ciki ko abin mamaki a ciki. In ya sauka zai yi haji, zai yi ibada kuma daga cikin hudawa. To amma al-masihu ad-dajjal annabi ya ganshi cikin mafarki ne kawai, kuma har yanzu ba a halicce shi ba. Inda akwai shi da rai kamar yadda al-masihu ibn maryam yana da rai, kaga za a ce shi ma ya yi tawafi da ransa. To amma wannan me yasa ba ku saba tun ɗazu? Irin sakaci ne wannan. Me yasa ba ku saba tun ɗazu ma? Ba shi ku tafi. To ko kuka zai wai sauri sauri kullum ku yi abu a kan lokaci. Fi waqi'il wujud, akwai shi a raye, wanda kuma ba ma halitta shi ba har yanzu, saboda haka harka ce ya ganshi cikin bakarki dan ya bayyana maka abin da ake so a nuna game da shi na ilimi da sanar da al'umma da sanar da sharrinsa da kuma nuna cewa shi masihu sharri ne, kuma kunce kunce da sun ta'allaka da shi. Shi yasa Allah ya yi mafarki da shi, ya bayyana mana moninsa da monin aikinsa da haɗarinsa. Ba wai ba musulmi ba ne kuma ya yi ɗawafi, amma da mai tambaya ya to shubuha ne wannan, ba tambaya asali ba shubuha. To Allah ya sa mu gane. Abin da ya shafi jiya mun tashi daga babi na nawa? 70 da nawa? 76 ku? Yawwa. Na'am. Malamai sun samu sabani as-salaf wal-khalaf. Magabata sun samu saɓani game da shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna bayani ne akan ganin Allah ko kan ga ru'ya ko na sun samu saɓani dangane da harra'a nabiyuna muhammadin sallallahu alaihi wasallam rabbahu laylatul isra. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah daren isra'i. To wannan matsala ce kamar yadda bayanin matsala ce mai faɗin gaske. Sai dai mu yi ƙarin bayanin da za mu taƙaita duk waɗannan maganganu masu yawa. A sai da Aisha radiyallahu anha ta inkarin wannan, ta inkarin ganin Allah, cewa annabi ya ga Allah da ido, tana inkarin wannan kamar yadda ya zo cikin sahihu Muslim, haka kuma hadisin sayyidina Abu Huraira da jama'a daga cikin magabata, kuma shi ne abin da yake mashhuri daga sayyidina Abdullahi ibn Abbas, kuma da yawa daga cikin malamai ma'abuta hadisi
da malamai al-mutakallimu sun tafi akan cewa yadda sayyida Aisha tace da ya ganshi ba bai ganshi har wata daga sayyidina Abdullah ibn Abbas yace ra'ahu bi aynihi ya ganshi da idan sa kuma an karbo hadisi daga sayyidina Ubay ibn Ka'ab an karbo daga al-Hasan الحسن البصري شو ما يتفي أكن هكا هر ما يكسنشي ينا رنسوا شو شي زيرا ينا رنسوا دا أبلا شو أتني صلى الله عليه وسلم هذا أنا دعي بس هكا كما أن هكا يتو سيدنا عبد الله بن مسعود وان دي كده فهمت شو النبي بيقى الله دا سيدنا ساك يزوا كما يهي وانا قولي شو يا دنشي سيدنا أبو هريرة وان دي كده وان شا فنقر شو يا ساكي قولي أنا ما ده سيدنا أبي هريرة ده سيدنا عبد الله بن مسعود ده الإمام أحمد بن حنبل وأنا سنت فيها كنت ورآه بعينه يا قلش الأيدون صح أبو الحسن الأشعري ولا شاعر سكي بي وجماعة من أصحابه ده اسمه أن يرجع كم بينسى أين قال الشاعر سنت أنه رآه تبس النبي ذا قلش amma su ba za su ce bi qalbihi ba ba za su ce bi aini ba amma za su ce ra'ahu kawai yace wasu daga cikin malaman su sun iya inda suka tsaya kenan ra'ahu kawai wato ba tare da idafan da qalbihi ko kuma bi aini ba kuma wannan magana na cewa ra'ahu kawai ba za a ce bi aini ko bi qalbihi ba wannan laysa alaihi dalilun wadih ba wani dalili ba bayani da suke da shi babu wani dalili karbabbe da suka kawo kuma babu dalili karbabbe da ana gani kamar za su yi kawo to amma sun faɗi wannan magana sun ce idan mun ce mun ganshi ba kallahi ba mu da dalili in mun ce mun ganshi bi ainihi babu da dalili saboda haka ba za mu ce haka ba kuma suna gani kamar suna da hujja da ainihin dalilan da su suke da su sun ce kuma wasu malamai sun ce ganin Allah madaukaki fi dunya anan dunya jaiz wai jaizi ne ga Allah anan dunya wa su'alun Allah Musa sun ce babban dalilin da suke da shi kaga ana magana kan ganin annabi shi annabi ne ya amma yanzu su sun fada da ba sun ce roƙon Allah da annabi Musa yayi cewa ya nuna masa ya bashi dama ya ganshi قال رب أرني أنظر إليك وأن الدليل على جوازه دليل لا أن توا جائز إليه أجا الله كان الشيخ أن أبو موسى يروقع عند بجائز إبا أن أبو موسى بزي رقابة سبب أن أبو موسى بزي جاهل شيء ما يجوز أو ما يمتنع عنه أبن دبي زما جائز أبن دبي زما بزي يوبا أن أبو موسى بزي رقابة على ربه saboda ta nan arru'ya halhiya ja'iza aw mumtani'a a fahimtar su ja'iza saboda annabi Musa ya ce rabbi arini anzur ilayk to amma abinda basu duba ba shine shin da annabi Musa ya roki Allah ya ganshi ya ganshi kaga bai ganshi ba Allah ya nuna masa girman sa ya nuna masa ya kai Musa a yadda jikinka yake a yadda ruhinka take a yadda kake da jiki da ruhi gaba daya wannan ba ka da cancantar ka gani saboda yanayin jikinmu da yanayin ruhinmu ba a shirya kan zamu ga Allah ba kamar da zamu zo mu sani a gaba amma abin da ake magana kan sa cewa za a ga Allah ko ba za a ga Allah annabi zai ga Allah ko ba zai ganshi ba annabi ya ganshi ko bai ganshi wanda shi ne ake magana kan sa shi ne ana magana kan sa idan mu ba mu cancanta mu ganshi ba to annabi fa shi zai ganshi ko bai ya ganshi ko bai ganshi ba waɗannan bayanai da annabi Abdul Hassan al-Ash'ari ke sa a shayara suna gani za a iya ganin Allah a nan duniya ma za a iya ganin Allah musamman sufiya suna faɗin nan musamman ɗan kafare ka ci jami'i su suna da wannan cikin da tafan suna faɗin nan irin su wusuli irin su kashafi akwai abuwa da suke magana wanda tabbas suna faɗin haka cikin da tafan su da munasaba ta kawo da za ku ci cikin da tafan su suna faɗin haka to amma bari mu kai ƙarshe a innance maganan cewa mu dinnan za mu ga Allah a nan duniya babu ba wannan maganan
kar mutun ya rudu da wani mafarki kar mutun ya rudu da wani bayani ko kar mutun ya bayani shahararren mutun ka je ka fada cikin matsalolin da zaka fita ba kada ka rudu da wani maganan cewa mu dinnan zamu ga Allah babu jikinmu da yanayin halittarmu ma bai ma cancanta ga Allah ba inda kun da ya dace ga Allah bayan annaba da sayyidina Abubakar mu tabbaci sayyidina Abubakar ya ce ya ga Allah ba wannan magana amma ko ta cikin ta sayya sayyida Aisha ciki ta kafa hujja da hadisi da aya la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir me ma'anar la tudrikuhu al-absar kalmar al-idrak tana nufin al-ihatatu bishai tana nufin kewaye abu gaba daya yanzu kamar ina ganin ku dukan muna ganin junanmu dukan wanda shine idrak a wannan aya kowa yana ganin kowa gaba daya a zahirin ka ne ana ganin ka gaba daya amma wallahi ta'ala la yuhaqu bihi Allah madaukaki da an tabbatar za a ganshi a lahira shi koda ka ganshi ba za ka kewaye shi duka saboda Allah madaukaki azim zatin Allah tana da girma bai ma abin ba ma Allah ba har hadittun Allah ma wasu suna da girman da ba za ka ganshi duka ba yanzu gashi muna ban kasa babu wani makhluki kwaya daya da yaga kasar nan kan gaba da duniyar nan kakkab ko ina ya gani babu har yanzu babu misali zai yi kace kai yawo to kai yawo a wasu wurare ne ko a local government ma wani bangare ne wani bangare ba kamar ganshi ba saman nan ba wanda ya saki ya ganta gaba daya kawai dai kaga wani abu kaga fuskanta amma inda za a kusa da kai sai dai kaga fuskanta yaga wani abu saboda ba halacce ka da wannan shumuliyya ba shumuliyyatu ru'ya ga mamiyar gani ba to ina ga arshi ina ga Allah shi yasa Allah zamu ganshi ganin da ya dace da falalan kowa da darajar sa a waje shi takaitaccen gani ba ainihin gani ne shamil idan aka samu nasi ya kore ihaqa yace la tudrikuhu al-absar wannan nasi ne la tudrikuhu al-absar kaga ya kore gaba ɗaya ko kenan ba za mu anan abin da aka kore anan gaba biyu ne anan gaba biyu ne wanda aka kore shin an kore mujarradul idrak ganin Allah wanda ba a ce gaman me ba ko kuma an kore gaba ɗaya ba za a gashi abin da aka kore wato shine wato ihata ash-shamila ce gaba ɗaya mun ga Allah gaba ɗaya wannan shine aka kore ba a kore gani ba akwai ihata akwai kuma idrak wato ihata gaba ɗaya kenan idrak kuma zaka ganshi amma ba duka ba kaga wani sashi kuma wannan sashin da ka gani ya ishe ka falala zaka ganshi duka wannan yana daga cikin abin da Allah shi kadai yake banta da shi wani abu daga cikin halittarsa da za a dauka a zaga da kai ayi shekara 200 kuma ba mamaki ya ce ka ganshi duka ba yadda muke ba amma Allah ba za ka ganshi duka duk yadda za a yi ba saboda haka yamfi ihata la yalzamu minhu nafi ru'ya wato tunda kore kalman la tudriku al-absar kore al-idrak ba ya nuna cewa an kore gani gaba daya bi ghairi ihata saboda haka muna da ru'ya bi ihata muna da kuma ru'ya bi ghairi ihata الرؤيا بإحاطة شين أبن الله تقول لا تدرك الأبصار أما الرؤيا مجرد الرؤيا بلا إحاطة وانا بأقول هم فهم شونا أقول أدل شديه كما تمي أتكن كتب لشيخ الإسلام ابن تيمية وراري دبن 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 سنكي بيار يا أبن دنيا كرنتاجي zai yi yafi zai yi amma iya abinda na karanta na sani na karo da wuri biyar yana tabbatar da cewa ganin Allah a duniya to wannan yana daya daga cikin abubuwa da zaka karanta ba zaka dauka kuma wuraren da biyar da na karanta ban ga dalili kwaya daya ba tak babu kuma ba wani malamin da ya goyi bayan wannan magana har ma magana ce da take ta kawo wasu matsaloli tsakanin wasu daga cikin malamai dalta gani cikin littafin Ibn Taymiyyah ga zuwa babban mutumin da ya cika kuma idan har za a ganshi a duniya da ya kamata da Musa ya ganshi
to amma dai zai tabbata can gaba daga bayanin malamai daga cikin su ba da sai ni akan cewa yanayin halittar mu ma ba shirye mu kan za ka Allah yanzu misali wannan haske da za a kusantar da shi ga idan mutum awa 10 da ba mu ganin gani kuma to Allah haske nurun anna ara kuma da zamu zo kai wannan ayan ta dika kan da ta dirku da sa sai aya ta gaba tace wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyan aw min wara'i hijab aw yursila rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha innahu aliyyun hakim amsa akan wannan shine la yalzamu min ar-ru'ya wujudul kalam wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahyan wato ba tilas bane dan kaga Allah yayi maka wahyi ba tilas bane a ce dan kaga Allah Allah yayi maka wahyi a hada ru'ya a lokacin da ka ganshi yayi maka wahyi a fa yajuzu wujudu ru'ya min ghairi kalam zayyu ana iya samu gani amma ba magana zaka iya haduwa da mutum ku ba kai magana zaka iya ganin Allah ba kai magana wannan amsa ta farko amsa ta biyu akan ayan da sayyida aisha ta kawo shine muradu bil wahyi abinda ke nufi da wahyi anan ko ma kana ga bashar dan yukallimu Allah illa wahyan abinda ke nufi da wahyi anan al kalamu min ghairi wasita wahyi shine magana ba tare da tsani ba amma jumhurin malamai sun tafi kan cewa al wahyu ana shine ilham wani abu ne Allah da ya tusa maka cikin ruhi ka da kwakwalwanka ka ji kawai ka san shi ka fahimce shi kana motsi da shi haka kuma sun ce wal ru'ya fil manam da kuma ainihin mafarki a cikin bacci kuma da akai wannan sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarki kuma da ya tashi sai fadi wannan nan kare sai da abin da ya gani a cikin mafarki ar ru'ya fil manam da kuma al ilham waɗannan guda biyu su ma ana kiran su ne wahyan ana kiran su wahyi wanda amsa ta biyu ke sai magana cewa audin wara'i hijab امام الواحد وغيره سنت غير مجاهر لهم بالكلام او من وراء احجاب وتو الله بده بده حفظ الرسول سي باين شامكي yana nufin bazai magana da su ba bal yasma'una kalamahu sayyid suki maganar sa min haythu la yarawnahu ta inda ba za su ganshi ba walaysa al-muradu annahu la tahijaban yafsilu mawt'an min mawt'in ba ana al-maqun shamaki wanda ya raba wani wuri da wani wuri ba shi Allah karan kansa ba sai ya sa shamu shamaki da inda dama zai iya katange su ba za su kai shi ba amma kuma su ji magana su wannan ya nuna ba sai wato a ce sun ganshi ko yayi magana da su ba sai aya ta baya ma kadhaba al-fu'adu ma ra'a wasu malamai sun ce kalman ma ra'a shine jibril malaika jibril wanda shine mazhaba ta sayyidina Abdullah ibn Umar shi yasa ya roci wannan gaya jumhurin malamai daga cikin al-mufassirin sun tafi akan cewa abin da ake nufi da ma kadhaba al-fu'adu ma ra'a ay ra'a rabbahu subhanahu ya ga mahalicinsa subhanahu sai waɗannan da suka tabbatar da cewa annabi ya ga Allah subhanahu sun mukhtalafu sai suka samu sabani tsakanin su wato sun samu ittifaq al-ittifaq al-mabda'i sai ittifaqi a matakin farko ittifaqi a matakin farko daga nan sai a zo a rarrabo kuma to sun mukhtalafa haula fa dhahaba jama'atu jama'a daga cikin su sun tafi akan cewa annahu ra'a rabbahu bi fu'adi sun ce ya ga mahaliccinsa da ainihin zuciyarsa duna ainihi bai ganshi da ido ba wasu jama'a kuma sun tafi akan cewa wato ra'ahu bi ainihi ya ganshi da idonsa guda biyu ra'ahu bi ainihi wadanda sun ce ra'ahu bi qalbihi aw fu'adi ya ganshi da zuciyarsa ko fu'adihi daga cikin su akwai sayyidina Abdullah ibn Abbas akwai sayyidina Abu Dharr bin al-Ghifari akwai Ibrahim al-Taymi muna da Ibrahim al-Naf'i muna da Ibrahim al-Taymi wanda an zo a kashe Ibrahim al-Naf'i sai wannan ya ce shi ma sunan shi Ibrahim sai ya ce kai shine Ibrahim al-Naf'i sai suka kashe saboda wancan ya rayu ya fi ahmu bisa ga shi yana wanda shine makwaran kaman da yake da shi ne ruhinsa an kaga mutum yana cewa zai bada ruhinsa akan abu to wanda aqidarsa ta kai karshe kuma da turawa suna bada ruhin su akan ra'ayin su da dukiyar su da siyasar su da kasashen su abubuwa da addinin su yace ra'a rabbahu bi qalbihi ya ga mahaliccinsa da zuciyarsa
رؤية صحيحة دزوج ينسى يادن شي غني مي إنغان تجن غني إما غما زامرين جاي دوني أبدا جاي وهو أن الله تعالى جعل بصره في فؤادي سي سكي سكي تاوي سنك الله ما دوكو كي يدو كي زوج ينغ النبي سي يسا ما سيدو أجكين زوج ين واتو بصره يادو كي غنن سلا غنن يميد شي أجكين زوج ينسى دن يغن شي لغا زوج ين إن جيسو أو خلق لفؤاده بصر وكما أن يا أهل تغني نمسمى بأن إدو با إدو نمسمى سيسا أجل زوجة كما كمرا لأكي سأجل يقول كمرا لأكي سأجل أنت ما أقول كمرا لأكي حد أنا حد يتكو وقس كيانا مسمى وكرم أبو أكبر كمان أشياء كثيرة. ذهب بعض المفسرة وسرق كم على من تفسير سنت في إلى أنه رآه بعينه. كم على من تفسير سنت يا جن شيء إذا صار. دقت كم على من دسكت فيها كان هكا أقوي عكرمة أقوي سيدنا أنس أقوي الحسن البصري أقوي كمر ربيع يرجع كم من على من تفسير سنت رآه بعينه رؤية صحيحة. جني ولي كصحيح. جوانا. فينزل منين المفتاح منين المخرج المخرج هنا وليه يا جنش كوب يا جنش با يا جنش هيك يا جنش بعينه كوب بقلبه بقلبه وانا اتشي مجانا ذاك ريكي كام هنيا با وانا ذيك ولد اما كهاي كوسو مجانا نور با وانا با وانا وانا بني دبا ما وانا اتشي مجانا رآه بقلبه رآه بعين قلبه يا ذا شيء إذا زوجت سكما زوجت أين هذا إيدو باوى إيدو إيرم ونن با أين هذا إيدو لتجد لا كيرش دعيتنا كي أوكم غوتنا دعيتنا كي بعد غوتنا تصورن كبو باشوما أين هذا تامو بياني كمان الرؤيا أين هذا باقي وعلم أيش كرو تبي ما أكنس سيكلمة الكبرى لقد رأى من آيات ربه الكبرى كلمة الكبرى ina take komawa wasu ce kalman kalkubra na'tun min ayati laqad ra'a min ayati ayoyi masu girma kuma da'izi ne ayi na'tu jama'a da kalman alkubra jama'a tari mai yawa ayat ayatun wahida amma ayat da ayu jam'i in kace ayu ko kace ayat jam'i zaka yi masa ra'ayin siffa da kalman alkubra كان راى من ايات ربه الكبرى يا غوث لغيت ايات ما حدثت سما سجرما سي كلمه ولقد راه نزله اخرى وعرجه اخرى لما نزله سنت عرجه عرجه لغى العروج لو كنت ده يي سما يزو سما النبي موسى يكي ده شيكا كوما تو كوما ود يي عرجه يي ساكي زو يي ساكي عرجه من الله ذي المعارج تعرج الملائكة يا سحو سما إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه كان يصعد أن يعرج سبلك سمك وتعرج ليكوم يساككما يساكي بنسا ولقد رأى نزلة أخرى إذا انهر منك الله يا قيش بقلبي أما الله ذي مسا كشفي يا قيش ذاتاً بعينه بقلبه يا جيش فكانت له عرجات سيما لما إنس المام النووي سنتي فكانت له عرجات كيكو مودة يجيدا ويجيدا وصبرا سامو صدي شينيكي فكانت له عرجات عرجات لاستحباط لاستحباط عدم الصلاة عدد الصلاة ينادى يوم ياتف يا داو ياتف يا داو صبرا عرجي صلاة tun daga 50 ta zama biyar kaga akwai arajat saboda ka arja shi nazala wala qadrahu nazlata ukhra idan mun ji ya ga Allah idan kuma malaika jibril ne kaga ba iskadi sai a hadisi yace a'zama al-firyat 'ala Allah
kalmar alfirya tana nufin alkadib ƙarya mai girma ka shiryawa mutum ƙarya da kai karanta shi ka laƙance shi wanda a isra'ila ana karantar da tsantsan ƙarya a makaranta a zauna a koya maka yadda za ka shirya ƙarya da makirci da fitina yadda za ka ɗaga hankalin mutum duk wannan sai an karantar da mu irin kusa-kusai da ake zuwa nan duk abinda ake karantawa ke aikin da yake asiri ba za ka taɓa yiwa ba in ba da ƙarya ba sai ka yi wa mutum ƙarya kafin ka kau da shi daga hanya ka shigar da shi inda kake so daga nan kuma ka yi nasara a kansa da ƙarya da wayo da dogon numfashi da kawaici duk yana da aikin da yake asiri to alfiryar kaje misali ka ce fara yafri yafrihi faryan fara yafri yafrihi faryan idan ka ce fara masdarin kalma zai zama faryan amma idan ka ce iftara yaftarihi sai ka ce iftira'an am yaquluna 'ala Allah am menene iftara iftarahu bal iftarahu bal huwa sha'ir in ka ce iftara fi'lun madin yaftari mudari' masdari sai zama iftira'an amma idan ka ce fara yafri yafrihi masdari sai zama faryan saboda ka iftarahu ikhtalaqahu wato ya kago shi da jam'in alfirya sawa'an ta zo da fara yafri yafrihi firyan faryan ta ko waftarahu yaftarihi iftira'an jam'in sa zai zama firan firan zai zama idan ka sa wawu da ciki sai ya zama fata farwa farwa alfarra mai harkar fato farwa wato fata sai jumlar da sai da Aisha ta yi mamaki ta ce subhanallah me yasa ta yi mamaki da ita da ba ha masruq masruq ibn man ina marfi wannan مسروق الى مركون مسروق نعم مسروق او ليس انا بابا مسروق ايوه مسروق ابن الاجدع تو كلمه سبحان الله كو افهمتكم يا اكي نفي ديت تعجب كو ماماكي كو يوه كو كما سن كاي ماماكي idan kai mamaki kace subhanallah idan kana so kai mamaki ma kace subhanallah in kai mamaki ka ga ma kace subhanallah in kana so kai mamaki ma kana yace subhanallah mamaki na kaso ko ko kamala yauwa na kaso to Allah ma yana mamaki mamaki yana kunshe da jahilci in ka ga mutum yayi mamaki to abin da yasa yayi mamaki shine jahiltansa da abin shi yasa yayi mamaki yanzu idan wani daga cikin mu ya tashi yana rawa kamar yadda fanka take rawa zamu yi mamaki saboda ya tunanin mu dan kadan ba zai iya haka ba to amma idan Allah yayi mamaki to ba na jahilci ba mamakin Allah ya san komai wallahu bi kulli shay'in to amma yana mamaki dan kamala wani lokacin mutum yana dariya dan nuna isa masu manya-manyan imomi wala suna dariya dan nuna isa akwai kuma ba wajen to Allah madaukaki yana mamaki na isa ne ba wai na rashin sani saboda haka kalmar subhanallah ta ta'ajjab tana mamaki aw turidu ta'ajjab ko kuma tana so ta yi mamaki kaifa yakhfa alayka mithlu hadha ya masru magana cewa annabi bai ga Allah ba ga za ta koyo maka sai da shi tana nufin annabi bai ga Allah ne ya iya ba ko yasa malamai da ba su goyi bayan magana annabi ya ga Allah da kalbi ya ga alba ya ga Allah bi nuri kalbihi aw bi ainihi ya ga Allah wannan ko shakka ba saboda haka magana cewa subhanallah tana zuwa a bangaren mamaki wanda abu ne wanda yake kasir fil hadith yana da yawa cikin hadisi wa kadhalika kalamul arab haka maganar larabawa misali
matan da kar ku manta ko ma kun san wasu matan da ta zo wajen sai tana tambayan annabi game da abin da ya shafi matsalolin mata sai annabi yana mata bayani amma tana matsa mai tana matsa mai sai da Aisha kuma tana ne a ƙarshe annabi ya ce subhanallah tabahari biha kaga yayi mamaki cewa tana matsa mai na farko dai akwai kunya annabi yana da kunya Allah ya sa mu zama masu kunya amin na biyu namiji ne ba dole ya san abinda mata suke ciki ba duk da cewa shi ya sani a matsayin sa na annabi mai sako ya shafi risalarsa ya sani haka kuma hadisin da yake cewa subhanallah almuslimu la yanjus haka annabi ya ce muslimi muslimi baya zama najasa kuma yadda mai haila komai na ta ba najasa bane sai inda matsalar take mun karanta wannan shi ma kafiri ba jikinsa ne najasa ba a'a menene najasa ruhinsa ko da magan maganganun sahabbai idan suka zo wajen annabi suke idan annabi yayi magana sai suke subhanallah ya rasulullah in suke subhanallah sun yi mamaki sai suke ya rasulullah wanda kan wannan al'amari wani babban malami yayi littafi shi ne Imam Abubakar ibn Sarraj muna da ainihin as-Sarraj Abu Ishaq as-Sarraj nan daban Abu al-Abbas as-Sarraj shi ma daban wannan Abubakar ibn Sarraj wancan as-Sarraj ko da wasu sauran malamai sun kasance suna cewa idan mutum yayi mamaki ya ce la ilaha illallah cikin mamaki ka ce la ilaha illallah kai mamaki ka ce la ilaha illallah ba damuwa kamar da zaka ce subhanallah zaka yi cewa la ilaha illallah wadih ko kuna biya littafin ku ko saboda wannan karin bayani da kan ga bai ba wai muna daukar gaba da karin bayani da ya kamata ayi akan gaba to ba samu an jiya ga shiri ina ko mun fahimta sayyida Aisha tace qaffa sha'ri me ma'anar qaffa sha'ri gashi na ya tashi balarabe idan yana so ya ce maka hankalinsa ya tashi to ba zai ce hankalinsa ya tashi zai ce maka gashinsa ya tashi ko kuma suna cewa ko kuma kuna ce hankali ya tashi kuma kuna ce tsiga jikinsa ta tashi me ma'anar tsiga fata ko gashi gashi ko yawa da ka ga tsiga jiki ya tashi ke kuma idan balarabe yana so ya ce maka bai damu ba al'amari mai girman gaske ya faru hankali ya tashi sai yana so ya nuna maka cewa shi hankalinsa bai tashi ba to zai ce maka ai wannan al'amari la ya huzzu fi ya sha'a ba zai daga mun ko gashi daya ba Saddam Hussein lokacin da an ce masa za a kashe ka tun farko akwai ni ba Amerika ɗan ƙasashen Larabawa karkashin ƙasa ya ba da sako a gaya masa tun farko da kama shi abin da ya sa kama da niyan kashe kai saboda akwai inda yake ba su haushi na farko Saddam Hussein ba dan boko cikake ba bai boko mai sanje ba na biyu ba wai yana da sakafa sosai mai yawa ba wai yana da sakafa sosai ka san idan ka zama kana da wayewa sosai da zaka zama matsaurinci in ka zama cikakken dan boko sosai ma zaka zama matsaurinci to Saddam ba shi da wannan duka yayi rikici yana matashin sa yayi rikici ya zo Masar ya gudo daga kasa na neman sa ya zo Masar yana matashi sai shiga makaranta ya dan samu abin da ya samu shi kenan shi yasa har ya mutu yana rike da Alƙur'ani na kan kuma mutun ne yana izza da cewa shi balarabe ne kuma shi ya gaji manyan ɗabi'un larabawa da ba a samu sosai a zamanin farko misali laraba daga cikin ɗabi'u da suke izza da su akwai tawadu akwai alkaram akwai shaja'a akwai adalci akwai rashin munafinci duk zaka san sai wannan ɗabi'u da ka gansu a musulunci shi yasa da addini ya zo musu sai musu sauki saboda da yawa daga cikin ɗabi'un haka suke da kuma in mutum zai yaƙe ka zai gaya maka wale ya zan ci gaba da yaƙanka da kaza fili suna da saraha to sai ya kasance yana da ɗabi'un larabawa yana da ainihin jaranta kuma yana da zuciyar mu fuskanci turawa ya sa suka shirya suka shi da shi ne sai ya ce musu da shi gaskiya wannan la ya huzzu fi ya sha'a
kuma laraba suna masa take laraba yan uwan shi sarakuna ne shugabannin kasa suna masa take cewa wato jabalun la tahuzzu karih kai dutse ne da iska ba ta motsar da kai kuma wallahi kuma haka kai zuciya sosai wanda irin sa bai mai mutu sosai ba da kuma kokolwa safa wannan kokolwan sa bai talwis wato bai baci da ainihin tunanin turawa ba ba tunanin turawa cikin kokolwan sa shi yasa da ya harbi isra'ila daga babamai 39 sai ya ce wa laraba ku cika na 40 dukkanku na ba ku dama ku cika ba wanda ya cika to da ya harbe sai shirya kawai ana rawa kawai ana jin dadi kawai mutumin da yayi niyan kashe dansa saboda dansa ya zalunci zai kashe shi yace a kashe shi a gaban sa ba matsala ba zai ji komai ba kunan ba su da yawa to su suna cewa haka qaba sha'ri wato idan ka ji abin da bai dace ba sai ka ce qaffa sha'ri ko ka ce hadal kalam yaqifu sha'r wannan magana tana tada hankali yana tada tsigar jiki haka kuma al-arab wajen inkari sai ta ce qaffa sha'ri ko waqsha'ra jildi waqsha'ra jildi a cikin qur'ani wannan kalmar waqsha'ra ta zo waye zai kawo mana ita yawa taqsha'ru minhu juludu to sai ka ce iqsha'ra jildi ko kuma ka ce ishma'azzat nafsi wannan ta zo cikin qur'ani na kenan tashma'izu minhu qulubul ladina ko sai kalman summa dana fatadalla dana ya sauko ana ganin sa gashi nan fatadalla kuma yayi kasa ya cigaba da yin kasa cigaba da yin kasa kamar da imamul farra ya ambaci haka sai kalman qaba tana nufin alqabda damqa kuma tana nufin alqadr miqdari qaba qausaini dabda idan an ce dabda kaza to yayi kusa amma bai manne ba kuma shi ake nufi kalman adna ay aqrab ma'anan wannan aya shine lalle mala'ika jibril alaihi salam duk da girman sa da yawan juz'ai na jikin sa duk da wannan bai roɗe shi ba sai da ya sauko kuma ya kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda da sharafi saboda daukaka Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shine karin bayani da ya rage na ainihin karatun mu na jiya yau zamu dan karanta wannan babi karamin babi insha Allah sai na'am ما لك باب في قوله عليه الصلاة والسلام نور أن أرى باب إن زي كرنت الدم النبي صلى الله عليه وسلم لاكت البيش كذا الله سيك حسكيني يا زنجش كلمة نور أن أرى أي كيف أراه وهو نور يا زنجش كم شيء حسكيني تو أي حسكي ياك ما تأتي يا سامع يا جن ما هو بيجني وا كو إن ده حسكيني تياك ما تأتي حسكي يتي مكامه أجنش yanzu ba gashi haske ya taimaka muna gani ba da ya kuma wancan haske zai hana ka san cewa haske ba irin wannan ba wa fi qawlihi ra'aytu nuran awat qawli kuma yace ya ga nuran ya ga haske yace haddathana abu bakr ibn abi shaybata haddathana waqi'un an yazid ibn ibrahim an qatadata an abdullah ibn shaqiq an abi dharr qala sa'altu rasulullah sallallahu alaihi wasallam har ra'aita rabbak shin kaga mahalicinka ya rasulullah me yasa sun tambaye shi menene ma ainihin abin da ingiza sun tambaye shi saboda wani sun san cewa yayi isra da mi'raj duk mutumin da ya tambayi annabi ko duk mutumin da yake zuciyarsa yana so ya san annabi ya ga Allah ko bai ga Allah ba to yayi imani da isra wal mi'raj inda ba haka daga yanzu ba za mu tambaye shi kaga Allah an fahimta ko sakaji kamar da ainihin wasu suna sai ga mutum ya tambaye ka kai ka taba ganin annabi a mafarki in kace masa baka ga annabi ta kai kai mutumin banza ne kawai kaga wannan kuma ba sharadi bane sai na ga annabi a mafarki ba to kai ka ganki sai ta ya ganki ya tsawon sai kai yake wani mutum ne wanda yake dan gajeriya ka wani ya taba ga annabi wai an bashi wuridi ya ja wuridi ya ja musamman dan ganin annabi kawai eh wata takwas ina jin wuridi sosai can cikin mafarki sai ga wani dan gajeriya yace ya karan sai ya bari wani karanci a nace ai ban gani ba kaga shi dan wannan wuri ne da aka baka duk shedan in annabi ne ba za ka gan shi haka ba kamar ke masa ku je ku karanta hadisi kun yi
sai a bada wurde ba dan ka ga annabi aje karanta hadisi ka karanta hadisi kai da kanka ka san wannan abin da wannan da ka gani shaydan kun ga matsalan kenan babu abin da Allah zai baka yafi ilimi daraja babu daga kar mutane wato furudu da wani abu duk wani abu da Allah zai baka zai kai ilimi da aiki duk wancan shirme addini wa mawala addini da wuce kuma kana musulmi kana da shekara 50 amma wai kalan annabi ma baka sani tsawon annabi ma baka sani kaga wannan akwai banta kai son annabi kawai mujarrad son annabi kawai ba zai shigar da kai aljanna ba sai ka hada da biyayya sai ka hada da ittiba yasa Allah bai ce lokacin da ya kawo mahabba ta annabi bai barta haka sai da ya hada ta da ittiba kullum kuntum tuhibbuna Allah fattabi'u bai ce kullum kuntum tuhibbuna Allah wa tuhibbuna Muhammadan fattabi'u Muhammadan kenan idan har zaka bi shi kana son shi amma idan kana son shi ba lalle ne ka bi shi dukkan musulmi suna cewa suna son annabi amma ba kowa ke don sa ba saboda in dai har kaga mutum yana bin annabi saboda kafa yana bin sa zahiri da batini to ka tabbatar da cewa yana son annabi amma kaga mutum baya bin sa kuma yana cewa yana son sa to wannan gaskiya wani abu ne daban ba haka Qur'ani ya karantar ba Qur'ani abin da ya karantar ku kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah na'am qala sai yace nurun dan na'awa haske ne ya zangar shi ya nuna wannan haske mai karfin gaske kuma wannan haske ya fi karfin jikin annabi da ruhinsa shi yasa to aqida cewa annabi darajar annabi ba ta da iyaka kariya ne kadib ne cikin amana wato kowa darajarsa da daukarsa ta kare idan an kai ga matsayin Allah shi yasa ba za a dauki matsayin Allah a ba annabi ba za a dauki matsayin annabi a ba Allah babu ma mukarin da tsakanin su saboda wasu ƴan gulu suna cewa wai idan annabi ya tare jama'a yake su bauta masa ba abin da zai faru inda a ce haka shine daidai ai da annabi zai tare mutane ya faɗa musu amma tunda haka ba daidai tadakhshishigi ne a cikin abin da ya shafi khasa'isul uluhiyya abin da ya shafi allantaka shi yasa annabi ba zai faɗi wannan idan har annabi zai ce da mutane su bauta masa ba abin da zai faru da shi kansa me yasa yana sallah me yasa yana azumi duk abin da ahlus sunna suke faɗa a cikin littafin sunna suke ba waje ba in dai kana yin sunna da sani ba kana yin sunna ta kishi da zafin hankali da cin mutuncin mutane irin wannan abu kuma ya wuce da can idan ka zo da mujarradin haushin ilbida kawai da wazinka yayi amma yanzu wallahi wazin ba zan yi ba yanzu ba za kware kama masallaci yanzu dole za ka yi wa'azi ka ko bayani ka kawo dalili kuma dalilin ma magabata haka suka fahimta ba kai ka fahimta saboda ka abubuwan wadahi suke fili komai a wani annabi ba zai taba cewa mutane su bauta masa wanda ya zo da tauhidi da kadai ta Allah shine zai kimta su bauta masa wai wannan saboda a nuna wa annabi kauna ba sai a faɗi irin wannan kalmomi wai Allah ya dauki komai ya danka hannun annabi sai yadda yayi wai wannan wai son annabi wannan kuma kariya ne ba son annabi ka kaji abu Allah ya sa mu dace kalman nurun anna ara hijabu shamaki wanda yake shine shamaki hijabuhun nur to fa kaifa ara ma'ana akwai shamaki tsakanin sa da shi na haske haske kuma kashi biyu akwai hasken halitta akwai hasken siffar zati Allahu nuru samawati wal ardh haka kuma nurun anna ara wanda suna tabbatar da cewa Allah madaukaki da kadi asma'uhu akwai an-nur yana da hasken zatinsa wanda wannan haske asali ba halitta bane siffa ce ta akwai kuma haske kuma na halitta akwai hadisan da zamu karanta a gaba wanda shi ma bayani zai fita insha Allah babu na gaba saboda haka ma'anahu an-nuru mana'ani min ar-ru'ya wato haske ya hana ni gani saboda adatan idan haske yayi karfi kamar da Imam Nawawi yace ighsha'ul anwar al-absar yace kama jarat al-ada ighsha'ul anwar al-absar wato haske yana dakatar da gani yana masa yawa yayi masa haiba yayi masa karfi sai ya illanta ido ba za ta iya gani yace min da daraki kuma wannan haske ya shiga tsakanin ganin annabi da Allah amma asali shine Allah madaukaki bai shirya kan annabi zai ganshi ba yasa bai ganshi
wanda annabi Musa ya nema ma bai da ganshi kaga inda a ce karfin jiki ne karfin imani ne karfin cancanta ba wanda ya kai annabi amma duk da haka bai ganshi ba na'am sai yace حدثنا محمد بن بشار حدثنا معاذ بن هشام حدثنا ابي حا وحدثنا حجاج بن الشاعث ديه daga cikin hajjaji guda shida wanda suke cikin ilmul rijal wanda suke cikin sita wannan daya daga cikin su حدثنا عفان بن مسلم wannan bali bin al-imam ahmad bin hanbal at-tammar حدثنا حمام كلاهما عن قتاده da عفان da حمام sun yi karatu wajen قتاده عند عبد الله بن شقيق قال قلت لأبي ذر لا تدع أبي ذر أبي ذر هنا لم يقل لوني نفرق عابدين نبي زاهد نأوك كما بايا سن دنيا كما بايا تك شري لما تمن ديك هذا ما مسن دنيا يا غت سا دنيا كنا فكر في سير فلام شيء سا كوما كوي يزونا تو أكوي هنا دهونا تربية سيدنا أبو ذر sai Allah ya yi masa albarka sai ya fito fili iya in duniyanka ya daukaka ka wajen Allah akwai bangarori na halal akwai bangarori to iya gudun duniya da ja baya to haka zaka dago wajen Allah iya kuma zurfi a cikin duniya musamman idan baka kula da ibada da abubuwa to za iya biya maka bukata kuma karshe ina shi yasa mutumin da yake karanta Qur'ani yana tartibi idan yana son sakamako a nan duniya ne sai a bashi عبد الباسط محمد عبد الصمد أنت بهيرة لشيء بعه ما كون ما كنا جن ينا شاب بقى فين ليك يسوع هو كم رجع تيم قبل ليك يسوع بكات عن سكينة كدول يا شيء لدول هو واي سنش يتلا هو واي سنش يزمن يتلا هو سوسنا سوما يجي باكستان كشمير إنديا والنيجر كنا آسيا يزمن يلا تلا هو كيف هو يشينا تلا هو تأوى بيوكوكوكو سيعو سوسو سوما يزود الدنيا تاسن شو كبر تاسن شو to kaji wannan yayin da muke sai dan duniya ta san ka sai ne ne yanzu ku komo san shi me amfanin sanin saboda kar mutun kana tara kamar yadda ba za ka tara kudi ka banka masa wuta ba to kar ka tara lada ka banka masa wuta da ainihin riya da ba dan Allah in mutane sun san ka ba inda za su kai zai yi ma wanda suka san ka su za su azabta ka ko ba ka ba akwai mutanen da ga za a ba su zabi halin da kuke ciki yafi ko ba a san ku ba yafi da za su nemi ba a san su ba yafi kun fahimta kun yace da ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la sa'altu yace abdullah ibn shaqiq yace da sayyidina abu dhar yace da zanga annabi sallallahu alaihi wasallam da naga annabi sallallahu alaihi wasallam da zan tambaye shi أما الله يقول لنا أنا أقول فقال عن أي شيء كنت تسأله أكم بينين كيف سوف تنبيش إن ذاك أقنش قال كنت أسأله هل رأيت ربك زن تنبيش شنك هذا ما هل تشنك يا رسول الله قال أبو ذر نسي أبو ذر قد سألت نينا يتنبي أتبس سبب إلمي باق ويش باق هو على إذن كي روى لإلمي تمومون ساكم قولي سامي وقال رايت نورا يجي ناغا حسكي سي مالن سي مين يجي كان من ده يجي رايت نورا ينا نفهم بكل شيء ياغا حسكي ني ده ياغا الله ده يجي ناغا رايت ربي كاغا كدوب سي غن تبا هل رايت ربك كون غا ربك كو فاعل مفعول به كينن كو شي كما ده يتاشي يجي رايت نورا كينن با ما حلكينا نا غني با حسكي نا غني ده ايدو كينن با ya ga haske amma da zuciya kuma ya ga Allah sai malam Usaimi nace ma ra'aitu yana da ra'aitu nuran ban ganshi ba law kana ra'ahu la qala ra'aitu da a ce ya ganshi da zai fada saboda da annabi sallallahu alaihi wasallam la yabkhadu bil ilmi abadan jama'a da Usaimi yace annabi ba zai taba yin rowa da ilmi al ilmu nafi' al mufid la yabkhadu bihi jama'a da Usaimi ilmi mai amfani mai fa'ida ba a rowa da shi yace wallahu a'zamu min an tudrikahu al-absar Allah ma daukaki ya ga karfin da ce ido za su riske shi gaba daya wa a'zamu min taquma al-ajsam ad-da'ifa bi ru'yati kuma ya ga karfin a ce gangan jikin mu mai rauni a ce har ya tantance ya ga Allah ba zai ganshi ba injima lo sai
yace lokacin da Allah madaukaki ya nuna girman sa ga dutse me ya faru da dutse ja'alahu dakkan me ma'anar dakkan kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka ja'alahu dakkan saboda inda a ce ya ganshi ba ya zai zama kuma saboda haka yace ashe kuma annabi Musa lokacin da ya nemi ganin Allah sai Allah ya nuna masa ya kalli wannan dutse فلما تجلى ربه الى الجبل جعله دكا ما يفعلوا النبي موسى وخر موسى صعقا يا فادي يا سوما ما يسا يا سوما ابو يا في قلبك جيكين يا في قلبك روحين yanzu ko wani babban mutum haka a ce baka taba gani ba kana jin labarin sa ka je gaban shi ai zaka yi dan karkarwa ka dan da rashin wajen magana ba sai ka shirye magana tsaf in ka je zaka faɗi kaza zaka faɗi kaza amma kana zuwa gaban shi sai ga wasu kalmomi sun bace yasa an ce daga cikin mayaudara akwai kokolwa zuciya bai cika cin amana amma kokolwa munafiki mayaudara sai in kana karantarwa zaka ga cewa mayaudara sai ka shirya bayani kaf ka shirya yasa duk abin da yazo maka rubuta amma in kace ka dogara kokolwa cewa zaka tuna to kana dabda bayani sai ga ya bace kai shi yasa to a rubuta yafi to malamai sun ce me yasa annabi Musa ya fadi ya soma da annahu lam yatahammal wato ya kasa daukan wannan nauyi saboda dama ba a dace shi daukan wannan nauyi yanzu misali a cikin mu akwai wanda za su dauki buhun shinkafa sama har buhun gero ma sama za su dauka ko ba haka ba amma babu wani cikin mu da zai dauki buhun azurfa da zinari akwai buhun azurfa da zinari babba sosai wannan dake wanda ya kai kusan tsawon mutum zaka iya dauka to buhu daya gagare ka kuma a ce kuma nabin Allah falamma afaqa da annabi Musa ya warware ya tashi an yaye masa damuwan sa sai qala subhanaka ya Allah subhanaka tarke tabbata gare ka wannan abin da na nema sai ya fi karfi yanzu na ga zahiri tubtu ilaika me yasa ke tubtu ilaika saboda ya nemi abin da ya fi karfi sa kamata ya baya ya gada kuma wannan nema da yayi kuma abun ya nace ya matsa yana so ai masa wannan kamar nau'i ne na ainihin abin da bai kamata ba ya kamata ya jaddada imanansa shi ba ya nema ne ka amma yana kan imanansa wa ana awwalul mu'mini a zamanin sa shine awwalul mu'mini babu mu'mini kamar sa a zamanin sa saboda haka abin da yake shine daidai Allah madaukaki ba a ganin shi da ido kai ba a ganin shi ba a kaifiyarsa da zuciya ba za ka kayyafa shi ga yadda Allah yake da zuciyarka yasa ku duba babu wani abu babu wani hoto a cikin zukatan mu gaba ɗaya babu wani hoto haƙiƙi game da Allah babu ko makka da baka taɓa zuwa ba in ka yi mata hoto sai ka ji kunya sai ka ga kuma an kaje mu ba haka ba ka ga abin kenan kuma garin da baka taɓa zuwa ba kaga garin da baka taba zuwa ba kai mata hoto a zuciya in kaje sai kaga san abin ba haka ba saboda ka fa mahma qaddarta min taqdir duk yadda ka kadarta ko falan tudrika shay'an ba za ka fuskar da komai ba za ka riski komai ba mun fahimta ai ko na'am akwai lokaci ko mu tsaya nan Allah kai mu gobe insha Allah assalamu alaikum wa rahmatullahi